To masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook anan muna fadar gwamnatin jihar Katsina inda gashi nan an shigo da waɗannan yara kamar yadda kuke gani ga cincirin nan al'umma nan sun zo domin tarbar waɗannan yara kamar yadda kuke gani yan uwa da abokan arziki kusan da suna bakin farfajiyar a wannan gidan gwamnati inda kamar yadda kuke gani ga motoci nan sun zo na waɗannan yara ana neman yadda za a fiddo su 344 kamar yadda mahukunta suka bayyana. Yanzu ina tafiya ne zuwa wurin da wannan mota take inda waɗannan yara suke ga su nan cikin motoci la'ance inda za a hannunta su ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Kuma kamar yadda rahotanni da suka nuna waɗannan yara suna cikin ƙoshin lafiya ga motocin nan kamar yadda kuke gani ga yaran nan dai kowanne da bargo suna leƙowa inda ake jira a fidda su domin isar da su ga mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari domin hannanta su ga iyayensu. Duk kamar yadda kuke gani dai layin motocin ne ga su nan ga yaran nan kamar yadda kuke gani tsaitsaye kusan sun yi buɗi-buɗi cikin ƙura saboda kusan lokacin da suka ɗauka a wannan wuri suna hannun waɗannan mahara. Nan ma wata motar ce da yake kamar yadda kuka riga kuka sani yaran nan suna da yawa akalla kamar yadda mahukunta suka nuna su 344 ne wanda kuma kamar yadda muke samun rahotanni gabaki ɗayansu dukansu sun iso nan fadar gwamnatin jihar Katsina a waɗannan manyan motoci na sufuri na gidan gwamnatin jihar Katsina wato na hukumar sufuri na jihar Katsina. To duk dai kamar da kuke gani ga su nan ana jiran wato a sauko da su yadda za a shigar da su gurin mai girma gwamnan jihar Katsina kamar yadda alkawarta idan masu sauraron mu sun tuna a rahotonmu na safe mun gabatar da cewar mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi alkawarin cewar idan sun zo za a je wato a kai su ga likitoci su duba lafiyar su kafin nan za a ɗauke su zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wanda zai karɓi waɗannan yara shi kan shi kafin ya wuce Abuja idan Allah ya kai mu an jima wanda yau makon shi guda bayan faruwar na abu. Masu mu idan dai ko da masu kallon mu za ku iya tunawa waɗannan yara dai an sace su a makarantar sakandaren kankara a daren Juma'a. Rahotanni suka nuna wanda aka ci gaba da faɗi tashi kamar yadda kuke gani masu kallon mu ga yaran nan an fara sako da su saboda babu dama mota ta iya zuwa wurin saboda yanayin yawan su da kuma girman motocin kamar yadda kuke gani dai waɗannan yara ga sunan suna sakowa inda suke tafiya a hankali zuwa babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar Katsina inda mai girma gwamnan jihar Katsina yana can zaune yana jira zai karɓe su. Wannan kusan ita ce mota ta farko wadda ta sauke rukunin waɗannan ɗalibai inda gashi nan suna tafiya a hankali za su shiga babban ɗakin taro na gwamnatin jihar Katsina domin mai girma gwamnan jihar Katsina ya karɓe su kafin a hannun taso da iyayensu ko kuma a je a kai su ga likitoci da za su duba su. Kuma bayan haka kamar yadda rahotanni suka nuna dai
idan Allah ya yarda za a kai su ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, zai duba su. Ya to an sauke mota ta farko kenan, an sauke mota ta farko na rukunin waɗannan ɗalibai. Yanzu kuma ana sa ran mota ta biyu za ta sauke waɗannan ɗalibai. So a hankali dai da haka dai za a sauke su zuwa fadar ko kuma zuwa ɗakin taro na waɗannan ɗalibai. Kamar yadda kuke ganin su ma suna tahowa a hankali suna sauka, ga sunan suna tafiya, za su je inda waɗancan sauran suka je, wato farfajiyar ko kuma ɗakin taron gwamnatin jihar Katsina, inda gwamnan jihar Katsina ke can yana dakon su, zai karɓe su domin ci gaba da yin abubuwan da suka kamata waɗanda aka yi na tallafa ma waɗannan yara. Muna ci gaba da bibiyar su. Wannan kusan ita ce mota ta biyu wadda ta sauke rukunin waɗannan yara, kuma kamar yadda kuke gani suna tafiya kai tsaye zuwa wato ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Katsina. Suna cikin yanayi kwarai da gaske, sun yi datti sosai kamar da kuke gani jikinsu. Har yanzu dai suna tafiya zuwa fadar ko kuma zuwa wannan ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Katsina. To gashi na yi tattaki dai, insha Allah zan shiga ɗakin taro ne na gidan gwamnatin jihar Katsina, inda ga waɗannan ɗalibai nan suna zazzaune